mata masu sana'o'i haka kuma suka zo suka neme su ƙauyuka aka haɗa mu wanda suke da kasuwa muke jefa adashin taimako kanka da kanka. Sannan in kana buƙatar wani abu ne to in za ka biya kashi ɗaya su za su biya ma kashi biyu a cikin kashi na abin da za ka siya. Daga lokacin da ka shiga cikin wannan shiri na kungiyar MEDA, wanne tasiri ya yi a rayuwarka kawo yanzu? Tasirin da wani abu ya rayuwa ta gaskiya ya yi tasiri kamar a yanzu haka na sa na tsaya da kaina game da kasuwanci da nake magana, saboda yanzu ni da kaina na zama ɗan kasuwar shinkafa babba wanda nakan iya cika mota ni kadai in tafi da ita kasuwar Lahadi ba zan dawo da kofa na ba, zan iya dawowa da cinikin 700,000 sama yin wannan tasirin da ya cikin rayuwa. To da kafin zuwan MEDA fa hakan yakan faru ko kuma ya lamarin? A gaskiya kafin zuwan MEDA ina yin kasuwanci amma ban ɗauke shi da muhimmanci ba. Yawanci nake ga kamar babana in ya ce mu zo mu tafi kasuwa kamar takura min yake yi, kuma in na je kasuwar kawai ina ga kamar ina mara wahala ne. To amma zuwan wannan kungiya da yake ita tana yin bita abu, za ta zo ta tara ku sai a yi practical a tsakaninku, wannan ya zo a tattauna abun a fitar shi a fili kowa ya gani sai ku gane matsalolinku sannan sai ka gane matsalar.